Mutumina kaga hoton nan? Hoton nan wannan yaron fa. Wallahi nan budurwar ta ce da nake baka labari. Wannan ko wannan? Wannan ai kawata ce. Kai, amma wannan fa tana da kyau mutumina ra'ayi. Ka bari tukunna dai. Wannan din dai ga nan dai. Na kusa gamawa da ita tukunna. To, duk yanda ake ciki dai zaka ban sha ɗayan. Ka san me yake faruwa? A'a, sai kaga. Ita wannan yare ka san babanta yana son ta. Ita budurwar ta ka? Ita mana. Ka ce ai gidan masu kuɗi ce. Sosai ma. Akwai hali. Na gaya maka babanta yana ji da ita na ba ta kuɗaɗe, ita kuma tana bani. Kai. Ka gani? Ka ganta dai? Ai kana ganin ta ka san babu yunwa. Gaskiya. Kana ganin ta ka san ai ba kallon bace. Wallahi. To abin da nake so da kai yanzu shine yanzu yarinyar nan naga yanzu babanta kamar baya dan bata kuɗi ne. To kokari nake ko in rabu da ita canja. Da kai da ita? To me a ciki? Fanka, kula. Kawai canja ta dai. Fanka. Me fanka ta sama ko ta kasa? Hadiri dai sama. Ruwan to yazo mana. Kana ji ko canja ta dai saboda naga akwai wata daman kawata ita ma babanta kamar yana da hali ina ga canza lallaba in koma. Ka kula dai ba ta bani kuɗi. Ban san me yasa ba. Kawai rabuwa zan da ita. To munafikin Allah ta'ala. Ana ankare amma ka kasa ganewa saboda ka zauna kana ta kama mishi zuba. Hotunan da kika turo mini nake nuna musu kin san abokina ne. Alkhairin da nake maka ka ce yau gabaki ɗaya ya zama tsiya kenan? Na zage ina yi maka abin alkhairi? Ina karɓar kuɗin babana ina maka abin alkhairi ya zama tsiya kenan? Kin san ina son ki ba zan iya rabuwa da ki. Wannan ƙarya ne. Wallahi ina. Yau na gane halinka. Wuce mu je munafikin Allah ta'ala na san yadda zan yi magani. Ka wuce adda waya au. Dan rainin hankali a daga yau ka ma daina riki. Wallahi ku yi subscribe sa'annan ku danna ƙararrawa ku yi liking ku yi comment sa'annan ku yi sharing